Sirrin da sun iya sarkake zuciya, gidan sarauta dai kwaɗayin muje. Ban gaji ba, ki bi da a hankali. Sunana Abdulsalam Aliyu Abubakar wanda ka fi sani da Abdul Continuity, gidan sarauta Date. Sunana Kafigiwa Gafa. Muna ɗaukan shirin gidan sarauta mai dogon zango. Sunana Sunusi mai shadda coordinator na gidan sarauta. Muna ɗaukan shiri mai dogon zango. Sunana Awwal Rassa, ɗaya daga cikin PA na cikin wannan series namu mai dogon zango, gidan sarauta.